a tafkekiyar tattakin tantance doguwar tafiya, rudani, kunci, tashin hankali da bakin ciki. Ni kake kira da banza mahaukaciya saboda kana gaban wannan. A yanzu ba sai an jima ba, zan nuna maka aikin hauka, zan fasa bara gurbin kwan da ya dade ya damu kowa da wari. Ya ce ki wuce ki fita daga gidan nan tun kafin ranki ya baci. Ta kwankwasa kofar sallama a cikin gidansa na kansa. Wace ce ita? Ko wace irin magana kike ne Hamida? Ban san ta ba, tare na gan ku. Ƙarya kake ka ce baka sani. Kinga mijinki daduro na yi ciki ya mun. Tarnaki. Ciki? Ras kuwa shi yasa na tattaro ta kanas gidan shi. Dan na haifi abin da ke ciki na a gidan ubansa. Turka shi an yi faduwar bakar kaza, girma ya fadi. Gwara da Allah ya tono asirinka. Wallahi ba zan taba ci gaba zama da kai a gidan nan ba. Ya zai mace ta zo a cikin gidanka gaban matarka ta ce tana cikin ka kuma a tambaye ka garin yaya kace baka sani ba. Tarnaki ta kasa fahimtarsa da kalmominsa. Har ka wace ce ni a gurinka? Har wace ce ke? Banza ce ke mana mahaukaciya. Ni dai wannan yaron bai min ba har cikin raina, amma kuka rufe idanunku har kuna neman ku yi min rashin kunya. Ki sani na baki yancin ki ne don ki samu ki karatu ki samu rayuwa mai inganci, ba don ki zama karuwa ba. Da abin da zaki saka mun kenan. In ban da hauka ma irin naki dan mijinki yayi wa wata ciki, me ya naki a ciki, me ya shafe ki? Wallahi ban san ta ba. Gaskiya kin zubar da jini, hakikanin gaskiya cikin nan fita ba. Dakata Abdulmalik, da ka santa da baka santa ba duk wannan mun ta shafa, kuma ina so ka gaggauta tuwo min da takardata. Ban san ta ba, ban san ta ba, ki yarda da ni matata. Ban san ta ba, ban taba ganin ta ba, ku yarda da ni.